Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Halan na bakin maina. Sannu da zuwa. Yawwa. Ya al'amura. Ya aiki. Allah aiki alhamdulillah. Mun zo ne a mana addu'a dan saboda zamu tafi can. A ga jeji idan wuta ba. Ba sulhu. Ina ganin ka ai na gani. Yawwa. Addu'a. Addu'a za mu. A roka zo gida. Ta guje. Ya muku addu'a. Shikenan. Ya hari. Muna godiya. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waɗanda bakin mana. Kar kai daɗe. A wanda lafiya. Ya al'amura. Alhamdulillah. Ya masu wanka. Alhamdulillah. Wannan bukata ce din. To. La budurwa ta ce nan ba ta so na ni kuma ina santa. Kuma na rasa ya zan yi. Subhanallahi. Wallahi tallahi. Ya sunanta? Malama Fatima. Fatima. To da goya Fatima har gidan ku da ka dinga zuwa neman ka. Malam kwada na ji daɗi. Ai ka zo wajen malam na bakin maina. To ya malam. To malam. Dan gyara zaman ka tankwashe kafar ka za a maka addu'a. Yawwa. Za a maka addu'a. Yawwa. Gyara zaman ka tankwashe kafar ka. Tangara balan marago jaran daga ralo fandare tambara madaro dan dagera jumbo ramba daga laboran daga rare to wammo bala fare tangara madaro dan dagera. Daga yau Fatima za ta yi ta son ka har gidan ku za ka dinga zuwa neman ka. Amma kai ba malam bane. Kamar ya. Addu'a fa nace kai mun. To ni na maka. A wannan ba addu'a kai ba. Ka talla ga. Ba fa kun boka ne ba. Ai babban malami ne. Kai amma mahaukaci ne. Ba malami bane. Ai Fatima ta dinga son ka sosai. A haka ma wannan ba gurin mutane zuwa ban. Dan la gafara.